hacking. So menene hacking, ko kuma me mutane suka ɗauke shi? Yawanci mutane idan aka ce hacking ko aka ce wani haka ne, kawai gani ake a yi kawai yana cikin kuɗi, ɓarawo ne kawai, haka da sauransu. Har ma misali wataƙila ko in aka ji kana yin makaranta, ko aka ji kana yin makarantar computer science haka, ko wani course da ya shafi computer cyber security, musamman cyber security haka, sai a dinga ganin ai kawai kwasar kuɗin mutane yake yi kawai da sauransu. So hacking ko cyber security ko ethical hacking shine abin da ake koya mutum a yayin da ya shiga makaranta, kuma abu ne wanda yake ana koyar shi ne saboda ilimi ne, kuma dole sai ka iya shi sannan za ka iya ba da gudunmawa a ɓangaren harkar computer science. Ba don komai ba, saboda akwai wata magana da ake cewa in kana son ka kama ɓarawo to dole sai ka yi tunani irin na ɓarawo. To wannan shi ake cewa hacking ko kuma ethical hacking. So da farko dai ma'anar hacking, in an ce hacking ana nufin samun dama ta shiga wani system ba tare da neman izini ba, ko kuma ta hanyar da bata dace ba. So wannan shi ake cewa hacking. Hacking ana gudanar da shi da dalilai mabambanta. So daman abin da ake buƙata sani shine menene dalilin da yasa za a gudanar da hacking. Misali yanzu ka je makaranta, ka gama project ɗinka na makaranta ka kai, sai ga lecturer ka ya karɓi abun ya yi hacking ɗin shi. Kaga wannan a ce lecturer ya zama ɓarawo. So kamar dai irin haka dai, dalilin da yasa aka yi hacking shi ake buƙata sani. Akwai hackers mabambanta a ɓangaren hacking. Akwai wanda za ka ji an ce white hat hacker, waye dai hackers dai suna nan, red hat hacker, grey hat hacker haka da sauransu, da noobs haka da sauransu, da skidi haka. So kamar yadda muka ce, shi hacking ana yin sa ne saboda wani dalili. Wani zai yi ne saboda ya samu kuɗi, wani kuma zai yi ne saboda gyaran wani system. Misali kamar wanda ya gano yanda ake hacking ɗin Facebook kwanakin baya, yanda zai iya kawo musu matsala. So ya sanar da su kuma suka biya shi, kuma sannan suka bi suka daƙile hanyar. So wannan shine amfanin sanin hacking. Ko dai mutum ya yi saboda karan kanshi, ko kuma ya yi saboda ya taimaka wa wasu wanda suke da system ɗin kuma su biya shi. Haka akwai dalilai kala-kala wanda a wannan bidiyon ba zai yiwu mu kawo su ba. Haka sannan da yanda ake gudanar da hacking ɗin, shi ɗin ma dai haka za mu dinga bi kaɗan-kaɗan muna wannan, da kuma types ɗinsu. Musamman yanzu kamar wannan bidiyon zai zama kamar introduction ne game akan menene hacking. Kuma wannan bidiyon da na yi bayani akan ma'anar hacking, me zai sa a yi shi da sauransu. Shi hakan baya nufin cewa wai ka san wani abu, tunda wannan ba wani abu bane. Sai mun shiga ainihin darasi sannan za ka ga ya ma abin yake. Akwai hacking ɗin da wani yakan gudanar da shi da karan kanshi, da system ɗin da ya haɗa da kanshi. Ma'ana programmer ya haɗa wani script ya gudanar da shi, ko kuma wani ya siyo script a wani guri sai ya gudanar da hacking ɗin. Kaga ba shi ya haɗa ba, amma kuma zai amfani da na wani. So shine. Akwai ire-iren hacking kala-kala. Akwai malware, phishing attack, ina son phishing attack, SQL injection, ina son SQL injection ma, saboda musamman hacking biyun nan, phishing attack da SQL injection, kasancewar na taɓa gwada su. Sannan kuma akwai cross-site scripting, denial of service, shi ma zan yi bayanin shi, session hijacking haka, or man in middle attack. So waɗannan duk hanyoyi ne na hacking haka, na system haka da sauransu. So wannan abubuwa ne wanda in aka zo yin su in practical form za ka fi fahimtar su,
kuma za ka fi gane abubuwan yadda suke, musamman yadda muke gudanar da abubuwa da Hausa. So abubuwan za su zo su da sauƙi haka da sauransu. Sannan sai bayaninsu kuma, bayaninsu musamman na farko da in ce malware. Malware shine wani system ne ko kuma wata software ce ko kuma wani script za a haɗa wanda zai gudana akan wayarka ko kuma kwamfutarka. Sannan shi zai dinga sarrafa wayarka, iya sarrafa ta, tana yin abin da aka sa wannan script ɗin, tana gudanar da abubuwan da aka sa wataƙila, amma kai baka san hakan ma tana faruwa ba. Wataƙila ta dinga tura wani information naka zuwa hacker ɗin. Misali ina son in karɓi login details ɗinka na bankinka, so zan iya yin amfani da malware attack. Sannan kuma wannan malware ɗin iya taimakawa wajen gudanar da DOS ko denial of service ko kuma DOS ba kamar yadda na faɗa. Shi ne kaso na 4 da na lissafo ko na 5 kai da na lissafo a ire-iren hacking. So yana taimakawa, amma me sai dai shi wannan denial of service ɗin akwai DDoS, distributed denial of service. To wannan malware tana taimakawa distributed denial of service. So shi attack ne wanda yake da za a iya amfani da shi a wancan. Shi ma wanda in na zo bayaninsa za ku ga yadda abin zai gudana. So sai session hijacking. Session hijacking akwai wani abu da muke cewa session. A misali yayin da muka yi login, so wannan session ɗin shi ne yake taimakawa na muke tsayawa mu yi mu'amala da system. Misali ka yi login a bankinka, so wannan login ɗin da ka yi, to wannan damar da ta baka kake gudanar da abubuwa, ka dawo ka shiga nan shafin, ka shiga nan shafin, ka yi transfer ɗin kuɗi, ka shiga kaza, ko ma Facebook ne misali haka kana ta gudanar da abubuwa kuma in ka dawo ka ganka a login. So duk wannan session ɗin shi ne yake taimakawa. So idan ya zama na ka yi hijacking ɗin session ko ka yi hacking ɗin shi, to shi kenan za ka samu damar shiga account ɗin mutum ka gudanar da abubuwanka. Ina nufin ka gudanar da abin da ya kaka. So shi ne dai wa'innan su ne. Akwai cross scripting, sorry ban kashi ba. Cross scripting shi ma kamar session hijacking yake, shi ma za ku ga yanda yake. So sai SQL injection. SQL injection shi ma ana gudanar da shi kamar ɗayan da in ce ɗazu ina son SQL injection da phishing attack. So SQL injection ana gudanar da shi ne akan server, a SQL server kenan. So idan ya zama server ɗin ba ta da security na SQL injection, yawanci server yanzu duk an waye ba a barinta da wannan abun, matsalar nan, to zai wuya ka kama yi nasara a SQL injection. Kwanakin baya dai akwai wani website da na gwada haka, so muka yi hacking ɗin shi. So akwai phishing attack. Phishing attack kuma shi ne ka ƙirƙiro shafi ko kuma system irin na wasu, ka gudanar da malicious activities ɗinka haka, ko kuma ka gudanar da wani abu. Misali banki ne, sai ka ƙirƙiri copycat irin na same bankin nan, so sai ka gudanar da abubuwanka. So wannan shi ake kira da phishing attack. So shi ma dai wani ɓangare ne na hacking. So hacking suna nan dai kala. So na lissafa muku wayanda aka fi sani haka da sauransu, wanda za ka dinga jin su ana gudanar da su haka. Sannan kuma akwai wani abu da ya kamata ka sani shine, musamman kamar masu tambaya ta ya ake hacking ɗin banki, ya ake kaza. So wannan wasu abubuwa ne wanda suke ba lokaci da ake gudanar da su ba. Akwai bambanci tsakanin account da kuma system. In na ce system ina magana akan gaba ɗaya bankin ne. Idan na ce account ina magana akan wani ɓangare ne na shi. Kamar gida ne ɗauke da bokitai, ko kuma office ne, ko kuma store ne ɗauke da wasu kayayyaki a cikinsa. So idan ka zo sai ka samu nasara misali akan store ɗin gaba ɗayan shi, to kaga zai zamana sai da kai da abubuwan ciki. To idan kuma wani abu ne na ciki kake da
dama a kan shi, kaga iya wannan abun shi kaɗai ne single. To shine kamar account da kuma shi ainihin wannan store ɗin da nake bada misali a kai. Maybe this is very bad example, amma na fi jin daɗin yin coding. In na zo in practical form zan fi bayyana abubuwan da suke, kuma za mu yi videos akan yadda ake yin hacking ɗin banki da sauransu duk za mu yi. Kamar su Yahoo boy irin su Yahoo boy ɗin nan abubuwa ne wanda suke ba wasu abu bane da yake buƙatar wani technical knowledge haka sosai, ba wani experience ake buƙata sosai ba. So ba kamar wa'inda na lissafo ba. Yanzu wa'inda na lissafo ɗin nan abubuwa ne da kake buƙatar ilimi sosai gaskiya, kuma wanda idan muna yin su za ka ga mutum duk yana gagganewa, musamman yadda za mu dinga gudanarwa da Hausa. Yanzu ka duba phishing attack, to phishing attack ma wani za ka iya samun code ɗin already, kuma mu ma za mu iya mu gudanar da haɗa code ɗin kawai daga mun zo mu yi practical form muna koyarwa. Kawai sai mu ce ma ka je gu kaza kawai ka ɗauko code kaza, ko kuma in muka yi su a practical form kawai kai da kanka za ka iya zuwa duka gudanar da abubuwanka. Daga nan kawai shi kenan kai ma ka zama haka, kawai shi kenan daga nan za ka dinga gudanar da abubuwanka, ka samu ilimi a kai da sauransu. Haka kuma idan karatun computer science za ka yi, kaga abubuwan namu za su taimaka maka. In ma cyber security za ka yi, in ma me za ka yi, da abin da yake da alaƙa da computer. So wannan videos da za mu dinga gudanarwa za su taimaka sosai, ba iya Yahoo boy kaɗai ba. So video na farko da muke tsammanin fara sakawa shine yadda ake hacking ɗin banki, account na banki haka. So hanyoyin suna da yawa dai, za mu dai dinga bi muna gudanarwa. Mun yi video na farko, mun yi na biyu, haka muna tafiya. So sannan kuma sai na programming haka da hacking ɗin nan da yawan abubuwan da muka lissafo gaba ɗaya mun yi su a aikace.